Turƙashi. Babu shakka akwai gagarumar cakwakiya tsakanin Dahir da Zara a cikin shirin fim ɗin na wata shida. Sannan kuma za ku ji cewa a yanzu haka fa shi ma Laili ya fusata dangane da irin abubuwan da suke faruwa akan Amira. Dan tabbas za ku ji cewa a yanzu haka fa tabbas asirin Dahir ya tono bayan Zara ta gama gano gaskiya sannan kuma ta sa an yi bincike a kansa an gama bayyana mata komai. Tabbas kwarai da gaskiya akwai gagarumar cakwakiya musamman ma a wannan dawowa hutun da za a yi na Januwari ɗin 28 ga wata shekarar 2026 kasancewar irin yadda masoya kallon shirin fim ɗin na wata shida a yanzu haka suka fara bayyana cewa tabbas sun matsa a dawo shirin fim ɗin don ganin yadda cakwakiyar za ta kasance tsakanin Dahiru da kuma Zara. Babu shakka a yanzu haka masu raro ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin irin cakwakiyar da take faruwa tsakanin Dahir da Zara a cikin shirin fim ɗin na wata shida kasancewar irin yadda Zara ta sa a bibiya Dahiru. Sai dai amma kafin nan masu sauraro muna mai ƙara roƙonku da kada ku manta idan wannan shine ziyartar ku na farko wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood 24 TV kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku dangwala mana alamar subscribing kamar haka sannan ku danna ƙararrawar sanarwa dan hakan shine zai ba ku damar samun dukkanin cikakkun sharhin mu da kuma zafafan labaran mu waɗanda muke tafi da su da zarar mun dora. Bayan irin zazzafar sanarwar da daraktan shirin fim ɗin na wata shida wanda kuka sani da Nuhu Dan Hausa dangane da irin yadda al'amuran suke faruwa a cikin shirin fim din bayan irin yadda masoya kallon shirin fim din ke turo korafe-korafen su tare da bayyana cewa a hakikanin gaskiya bai kamata a ce Zara ta juya Dahir ba. Tabbas a yanzu haka mutane da dama na ci gaba da bayyana cewa a cikin shirin fim din wata shida akwai wani boyayyen al'amari wanda ake shirin bayyanawa a nan gaba kasancewar irin yadda suka ga fim din na dauke da wani surkulle da kuma irin yadda ake biyo da wani salo a cikin shirin fim din don jan hankalin masu kallo. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman don jin cikakken sharhin wanda muke tafa da shi sannan ku kuma ji dukkanin bayanai akan abubuwan da suke faruwa da Dahirin bayan Zara ta sa an yi bincike an kuma bayyana mata komai. Babu shakka a yanzu haka sai ku gyara zaman don jin cikakken rahoton wanda muke dauke da shi. Turƙashi. Ana wata sai ga wata. Zahara ta sa an kulle Samir a cikin shirin fim ɗin wata shida bayan gano gaskiya da ta da kuma yadda asirinsa ya tono ta gano shi ba talaka bane mai kuɗi ne. A nan ne Zahara ta fara rasa me za ta yi domin dai fara yi wa 'yar uwarta tambaya ta mai suna Ishat ce mata ta yi wane ne Dahiru, me yasa duk wulaƙancin da ne masa yake shanyewa, ina so ki gaggauta kawo min Dahiru ko a hanyar mitin ko ta ƙarfi ko ta mene domin yau dole sai na tattauna da Dahiru. Shiru Zahara ta yi ta durƙusar da kanta ƙasa ta ci gaba da tunani akan wane ne Dahiru. Ita ko a ta daga ɓangaren Ishat tuni dai ta sa jami'an tsaro domin su kamo Dahiru. To a yanzu haka an kama Dahiru an kulle su a cikin shirin fim ɗin wata shida kamar yadda kuma a yanzu sai ku biyo ni domin ku ga irin yadda ikon mahaifin Dahiru yake aiki bayan babawo ya gano an kulle Dahiru shi kuma ya faɗa wa mahaifin Dahirin. Dan haka kuwa ku biyo ni ku ga cakwaki yadda take faruwa a cikin wannan shiri. Sai dai kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like mun gode. A dai cikin shirin fim ɗin wata shida mai dogon zango lallai akwai wata gagarumar gwarama. Cakwakiyar ta fara ne daga inda Ishat ƙawar Zahara ta fara gano gaskiya a lokacin da ta je gidan su Samir domin kuwa gani ta Samir ana girmama shi har take tambayar kanwar Samir din yana zama a garin nan. Kanwar Samir din ba ta amsa ta da cewa a gaskiya idan ya tafi wani zubin sai wata 2-3 bai dawo nan ba kuma ko da ya dawo nan baya wuce sati yake komawa. Dan haka kuwa duk wata alama da za ta tabbatar da cewa Dahiru shi din mai kuɗi ne ta tabbata. To anan ne bayan gaskiya ta gama yin halinta Zahara ta sa aka kulle Dahiru. Bayan kulle sa da aka yi ne a police station ta je ta haɗu da shi a nan ne suka tattauna. Tambaya ta farko da ta fara masa shine kai min alƙawarin zaka faɗa min gaskiya ka daina min wasa da hankali kamar yadda kai a da ka zo a matsayin talaka ka sa ne wa kawuna ƙarya kai ɓoye min fuskarka a lokacin da na je ofis ɗin mahaifinka sannan kai zubar da mutuncin kawuna a yayin da ya nuna fuskarka kuma ka sa mutanen da suka san ka suka yi ƙarya cewa bai san ka ba. Dahiru wane ne kai, wane ne Dahiru, wane ne Samir?
A nan ta tsaya da tambayar, ta fara jiran ta ji amsa daga bakinsa. Fara magana shi ma yayi da cewa sunana Ɗahiru kuma sunana Samir, amma sunan da aka fi sani na da shi shine Samir. Na fito neman aure ne a rayuwata, sai dai kuma ban haɗu da matayen kirki ba. Duk macen da zan ce ina so sai dai ta so abin hannuna, amma ba ta so ni ba. Na rasa me yake min daɗi, har da masu ƙoƙarin kashe ni a yayin da aka yi aure domin su ci dukiyata. Hakan ne sa a ƙarshe na yanke shawarar ba zan ƙara neman auren wata ba sai a talaka. Ke kuma kwatsam sai kika shigo rayuwata. A lokacin da na fara sana'ar garuwa na bar garinmu, a lokacin ne kuma muka haɗu da ke, kuma na jikin birge na, saboda birge nan da kika yi ne na amince na fara miki aiki har zuwa wani lokaci da zan faɗa miki wannan gaskiyar. Ina fatan a yanzu da kika san komai za ki karɓi soyayyata. Kai, akwai garrama, don haka kuwa a nan fa aka yi fasta lalle abin da zai faru a na gaba ba ƙaramar cakwakiya ba ce. Nan muka kawo ƙarshen cikakken sharhin namu kan shahararren shirin fim ɗin na wata shida. Babu shakka a yanzu haka masu sauraro kun ji dukkanin irin abubuwan da Zara ta fuskanta a kan Ɗahiru bayan ta gane cewa Ɗahiru fa ba talaka bane da uwar kuɗinsa. Babu shakka masu sauraro za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section don jin ta bakinku. Sannan muna mai ƙara tunatar muku kafin ku wuce wannan bidiyon, idan har wannan ya kasance shine ziyartar ku na farko wannan shafin namu mai albarka na Kannywood 24 TV, ku daure ku je ku danna mana subscribing din kamar hakan da kuma ƙararrawar ta sanarwar don samun cikakkun sharhinmu da kuma zafafan labaran wayanda za mu ke kawo muku a koda yaushe da zarar mun saki. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan YouTube channel din tamu mai albarka ta Kannywood 24 TV din. Mun gode masu sauraron mu.